Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau zan nuna muku yadda ake aiki da trojonbot. Kamar da ku sani, wannan shine darasinmu na 8 ko kuma ce darasinmu na 7 zuwa na 8 a cikin wannan zuwa na 9 kai. So na 8 a cikin wannan courses namu da muke yi ba tare da bata lokaci ba. Insha Allah yau za mu yi bayani akan trojonbot on Solana da kuma yadda yake aiki da kuma yadda ake aiki da shi. So burin dan nuna muku dan takaitaccen bayani akan shi trojonbot. Kamar da na muku bayani, trojonbot ɗaya daga cikin bots ɗinmu ne wanda muke amfani da shi. Trojonbot ɗaya daga cikin wallet ɗinmu ne wanda muke amfani da shi na Telegram. Kamar da ku sani, shi ma din wani application ne wanda ake sending message, ake receiving message. Yanzu kuma zan iya ce muku ya zama kaman wani babban software wanda ake different types of activities da shi. Ana abubuwa da dama da Telegram, so still akwai wallet ciki. Wannan wallet ne ke cikin Telegram. Idan ka shigo ciki a matsayinka na sabo, farko zai nuna maka, bari muku example, ɗazu na fara muku bayani akan yadda zai fara. So ɗazu babu network ne, ɗazu na fara recording wancan bidiyon sai aka dan samu issue na network sai na tsaya. So amma insha Allah yanzu bari ci gaba muku bayani a wancan account da muka fara amfani da shi. So da fari, idan ka buɗe wallet ɗin wannan da yake da suna Telegram, kai tsaye zai kawo wannan fuskan a matsayinka na samu. Ku taɓa link a comment section ko a description don samu ku, ko kuma mutum a cikin group din da na sa ku zan samu ku link na trojon din, sai mutum ya taɓa sai kai shi trojon din, ko kuma mutum ya je ya yi searching kawai, ya je a yi searching TRO, sai ka sa J, sai ka sa haka, sai ka sa N, sai ka sa bot, trojon bot, ko kuma kawai ka sa ma trojon, sai ku yi searching. Afwan, ban sa N ba, trojon. Yawwa, idan ka yi taɓa search na farkon nan, shi da ka zaɓa da ka sa trojon on Solana. Trojon? Ok, wannan ba shi ba ne. So, gudun mistake, saboda wata mutum ya je fada zai iya fada hannun 'yan sadi ake cewa ko menene. So, gudun karka je ka sami issue. Ok, haka yake, afwan, haka yake TRO, haka O C E N. Idan ka sa sai ka yi searching. Idan ka yi searching za ga sun fito da yawa. Sai mutum ya zaɓi wanda aka sa trojon on Solana na farko kenan. Trojon on Solana. Na biyun nan ne. Ku duba logo din suna da bambanci. Kun ga logo din wannan. So dan je samu kullun din, saboda kar mutum ya je shiga wani wallet din wanda ba shi ba, ya je sa kuɗin shi a sami issue. Zan samu kullun din a cikin group. So kamar da ku sani, da fari idan mutum ya buɗe ya taɓa link din zai kawo shi nan wurin. Da ya taɓa start zai ce mishi warning, zai dan mishi warning da wasu activities haka. Kun gani? To nan idan ka taɓa create din baka wasu activities, zai nuna maka ina zuwa. Ok, so yawwa, ina fatan ana gani. Da fari bayan ka gama komi da komi ga abin da zai nuna maka, zai baka address ɗinka. Wannan shine address ɗinka inda aka sa Solana daga sama na inda aka sa Solana gashi nan, inda aka sa Solana, ina fatan kun gani. Aka sa gashi nan ga address ɗinka, sai kai copy, tap to copy, gashi nan balance 0 ban da komi a ciki, click refresh, gashi nan da sauransu. So haka zai nuna maka. So wannan shine. So bayan ya kawo ka nan wurin, a matsayin ka, zan ƙara samu kuma wani extra bidiyo akan trojon din saboda ku ƙara fahimtar shi sosai da sosai, wanda akwai bidiyon da na yi a kwanaki a cikin me yake da suna a wannan dinmu, abin da muke ce ma namance shi wannan TikTok. So na yi bidiyo da daɗewa akan shi, kuma na yi bayanai masu kyau. Shi ma zan samu ku shi saboda ku ƙara fahimtar menene trojon, yadda ake aiki da shi. So farko dai, bayan ka gama komi da komi dai, ga inda zai tsaye da kai nan wurin. Sannan idan ka rude, maybe ka shiga wani waje ka fito, sai ka ƙara taɓa wannan menu. Daga ƙasan nan akwai inda aka sa menu, daga ƙasa ga inda aka sa menu. Idan ka taɓa sai ka taɓa start. Akwai straight on Solana, in ka taɓa akwai buy token, akwai sell, akwai view information. So sai ka taɓa start na farko kenan. Kana taɓa start zai ƙara refresh ya da kai nan wurin. Kun ga akwai buy and sell, akwai position, akwai limit order, akwai DC, akwai orders, akwai copy trade, akwai sniper, akwai 20 reward. Babban abin da zamu fara shi ne sai mu fara zuwa settings, sai mu je mu seta wallet, saboda idan baka seta shi ba zaka ta samun issue ne, kuma zaka iya samun matsala. So abin da zaka yi, zaka bar shi akwai nan wurin inda aka sa wurin nan, sai ka bar shi akan fast. Yana ma kan fast nan, ba sai ka taba shi ba. Ga fast, ga turbo, ga custom fee daga sama. Ku kalla da kyau. Abin da na faɗa mutum ya bi shi, ga inda aka sa wani alamar kan doki da wani alamar kamar rocket. To sai ka bar shi akan alamar kan doki. Da ka taɓa kan turbo nan da rocket, amma ka bar shi anan. Ba ka bar shi akan rocket, za a ringa ja maka gas fee da. So nan inda aka sa kasan shi, inda aka sa self priority fee, ku kalla da kyau. Inda aka sa self priority fee, sai mutum ya clicking akan wannan self priority fee ne. Ina clicking akan sa, ya ban wani sabon message ta kasa. Ya ce to set a custom priority fee for sell only, input your referral sold. Nan sai in sa amount, sai ka bar shi aka, sai ka sa
0.001 ko ka sa 0.002. wani zai ce menene amfani wannan amfanin shi shelf priority wurin siyarwa akwai gas fee din da ake dan cazan ka da sauransu, to shine da ka sa amount din da kake bukata su ringa cazan ka, fuel levels da sauran kuka saboda saurin swap. amfanin shi shine yana taimaka maka increase this amount generally result in quicker swap and fuel failures. abin da yake nufi shine misali yanzu idan na zo yin swapping na coins ko siyarwa, idan na sa wannan 0.001 da su cira na amount na solana dina a ciki, to wannan amount da za su cira na solana zai taimaka min wurin nan da nan transaction din yayi sauri, to sai in sa ku dai bashi a 0.001. kun ga self priority p din mu ya rawo 0.001, sannan wannan set wannan din namu ya mun bashi a fast, sannan ga inda aka sa buy settings, ku kalla da kyau ga inda aka sa buy settings sai mu taba shi so daya. idan muka taba shi kun ga ba mu wani sabon message a ƙasa ya ce mana buy amount, click any button under buy solana. kar ka ce wannan abin ya mun tsauri barin fahimta ba, ku tsaya ku kalli wannan bidiyon from A to Z, ka ƙara kallo zaka fahimci yadda yake aiki. yawwa kun ga ya kawo mu nan wurin seta nawa ne, nan wurin sai mu taba shi za mu ga anaka za ka ga ya sa maka 0.5, kuma na tabbata da ba kowa yake shiga trade da yanzu kai na tabbata ba kowa yake shiga trade da dala 70 ba, to su minimum da suke sa mutum za ku ga yawanci dala 70 ne, yawanci za ku ga a dala 70 ne minimum da suke ba mu mutane. su kun ga akwai matsala kenan, yana da kyau kun ga dala 70 kuma kun ga ba kowa yake shiga trade da shi ba, wani za ka ga da dala 20 ne, wani da dala 5 ne, wani ma da ma 4, wani ma da 3, haka ne, wani daidai karfi ne mutane suke shiga. su kun ga zan sai ka seta shi, sai ka taba wannan inda aka sa 0.0003 sol, ga wani alamar pencil nan, alamar pencil an sa 0.003, to gashi nan da na taba shi sai ya ce min ina muku wannan bayani ne saboda wasu in ba haka aka yi ba za su taba ganewa ba. ga inda aka sa 0. wannan zai ce da na taba 0.03 sai ce change the value of the buy amount, sai in sa 0. in ƙara sa 0.003 naka ba haka za ka shi ba, ɗazina sai ta wannan sai in tura kai tsaye ina tura kun gada 0.03. wannan 0.03 din dala 4 kenan a solana, dala 4 ina ga da dala 4 ne, dala 3.90 kusan dai dala 4 zan ce. na seta shi ne haka saboda wasu dalilai. wannan 0.1 din kuma shi kuma dala 20 ne, wannan 0.3 sol din nan 3 solana kimanin dala 300 ne da wani abu. su kun ga mutum sai seta shi, na tabbata da ba kowa ke da halin shiga trading da wannan kuɗin ba, duk za ku fahimci amfanin wa'annan. wannan amfaninsa shine idan mutum ya pasting na address, idan na yanzu na ɗauko address dan siya coins contract address na sa, abin da zai fara nuna min cewa na nuna siya shi wannan ba wai a rubuta amount, dole sai dai ya nuna maka sai ka zaba sai ka taba. to shi yasa ake setawa tun daga nan, idan ka setawa tun daga nan da ka tashi automatic tabawa za ka yi kawai sai ya siya maka. so za mu iya barin shaka za kuma ka iya seta nan ka ce maybe 0. maybe in kana so ka shiga da dala 40 ko dala 50 lokaci da za ka iya sa da sai ka sa haka. kun ganin 3 sol nan ya dawo 0.25 sol. so kun gani sannan bangaren buy slippage nan shi ma za ku ga naku a 10% ne ko 15%, so sai ka bai da shi 5%. menene slippage na sha bayanin shi kun ga 5% shi ma duk abin da ka taba zai kara baka message sai ka kara gyara shi. nan bangaren settings ne, kada ku manci settings muka shiga. menene slippage misalin shi shine kamar yanzu ne na aiki ka kasuwa, maybe na sai ka so min power bank din maybe 15,000 ne ko 20,000 ko 30,000 ko 50, maybe a ce 30,000 yake ko 15,000 yake, sai na ce maka idan ya karu da 5% a cikin 15,000 din in ya karu da 5% sai ka duba cewa 15,000 in 5% ya karu nawa ne, in ya karu da 5% ka siya min, amma in ya fi 5% kar ka siya min. to wannan shine misalin wannan slippage din. saboda misali yanzu ai wannan bot din da ake sayar da coins, in zaka siya coins zaka je ka sa wallet ne, ka sa contract address cewa zan siya coins kaza, idan dan siya sai ka ce ma wannan wallet din kaman ka bata dama ne a ta siya ma. to wannan ga ai kaman ita ma kaman ma'aikacin ka ne, kaman ka aike ta kasuwa ne ka ce ta siya maka coins kaza ko wani abu, to sai ka ce mata in ya karu da kaza % ka ta siya ma, saboda yanayin transaction da shi wannan yake da shi. in ba ku manci ba wannan yana da high transaction volume, wannan abin da muke cewa decentralized trading, nan da nan zaka coins ya tashi, nan da zaka ya fadi, nan da ya tashi, nan da ya fadi.
saboda yana da high transaction volume. Already dai wani zai ce me volume, ban yi bayanan wa'annan abubuwan ba mu kai ga wurin ba, amma zan yi bayanin menene volume. Idan aka ce volume a takaice kada mu wuce wurin, amma zan yi bayani dogon bayani a nan gaba. Aka ce volume ana nufin kamar misali transaction, maybe kamar kai ne kake da shago sai ka lissafa transaction da aka yi, maybe yawa an siya kaza ka siyo kai ma kaza, ka je kasuwa ka siya kaza a ranar, sannan an siya kaza. Idan ka cire kuɗin gaba ɗaya da kuɗin da ka siyo ka saro kaya da kuɗin da aka siya abubuwa ka haɗa su, kuma kaga ai transaction aka yi a ranar, kai ka siya an siya da sauran, an samu transaction. Wannan transaction din shi ake ce ma volume. To volume yana da ma'ana ta wasu wurare da, amma a wannan bangaren dai volume haka yake nufi, yana nufin kamar total amount of kuɗin da aka kashe aka siya da siyarwan gaba ɗaya aka yi a wannan ranar ko a wannan lokacin. So wannan shine. So shi yasa nan da nan za ka ga maybe ka bar coins a dala ɗaya, in dai a decentralized trading ne, wa ina muku misali ne, ko 0.1 kafin ka ankara har ya tashi 0.2 cikin 'yan mintuna seconds. To shi yasa ake sa wannan slippage, saboda maybe kai ka tashi siyan token a lokacin cikin sauri, sai ka ce to slippage ɗin ka wata wanda kuna iya barin shi a 10%, kana iya barin shi a kuma 5%. So wannan shine. So yanzu kuma sai mu ƙara taɓa wannan alamar menu ɗin, ga ta nan kun ganta nan, na taɓa ta, ga ta nan na ƙara taɓa, ga ta nan ta fito, sai in ƙara taɓa start in yi refresh, na ƙara zuwa sai in ƙara komawa settings. Ina fatan ana fahimtar da yadda ake aiki da wannan wallet ɗin. Already yanzu mun gyara buy settings. Bari mu faɗa muku abin da yasa muka gyara buy settings. Bari mu je desk screener, bari mu faɗa muku abin da yasa muka taɓa wannan buy settings ɗin, kuma mu faɗa muku amfanin haka. Yanzu mun shigo cikin desk screener, za mu siya coins, maybe mu kaddara cewa za mu siya coins. Sai in taɓa nan misali da na shigo cikin desk screener ɗina, ga tina dan copy maybe contract address na wannan Mr. B ɗin. So dan muku bayanin nan wurin gaba ɗaya, saboda har yanzu ban yi bayani akan menene wurin nan ba, kuma ya kamata in yi bayani. Idan na copy contract address, zan siya a coins, maybe ina sa haka, ina yin pasting, gashi ina turawa, kun gani wannan contract address ne. Duk token da zaka siya inda da centralized ne, dole sai ka samu shi wannan contract address din, ka je ka kwafo kowane coins kamar da muka bayani a baya, yana da address ɗinsa a decentralized, kuma a centralized ne. Kowane coins yana da abin da ake cewa contract address, kowane coins na duniya kowanne yana da contract address. Wannan contract address din nashi in ka kwafo, kaman ka kwafo ka ce sunan wannan coins din, ita wallet din tana ganin contract address din, ta san sunan coins din, ta san komai nashi, za ta faɗa ma. Kun ga yanzu ta ce wannan coins din sunan shi Mr. B, ta ce buy Mr. B super, ta ce X super official, za ta faɗa maka bayanan shi, ta ce min gashi nan, ta ce min balance ina ban da komai yanzu a wallet ina, amma kuma ta ce min price din sa yanzu 0.0005 dala ne yanzu. Ta ce min liquidity din shi dala 119 ne, ta ce min market cap din shi 100 yanzu a yanzu haka da na tashi sayan nan dala 565. Sannan ta ƙara ce min 0.3 sol so gashi nan. So kun ga amfanin wannan buy setting din, kun ga da na sa contract address ta nuna min automatic. Yanzu in zan siya kai tsaye zan taba wannan 0.3 din, ga a 0.3 sol, ga 0.1 sol, ga 0.25 sol. Sai ka je ka kirga ka ce 0.3 sol 0.03 sol, ina na fice muku shine dala 4, matsayin dala 4 ne ina ga yanzu. A yanzu da solana take dala 160 da wani abu, amma fa in solana ya kara maybe ya kai dala 200, to ita ma wannan 0.3 din za ta iya tashi daga dala 4 ta zo dala 5, haka abin yake tafiya. Ina fatan kun fahimta. Sannan wannan 0.1 da na ce muku bai fi dala 20 ba yanzu, shi ma idan solana din ya kara daga dala 165 kai irin dala 200, shi ma zai iya canzawa. Ita ma wannan 0.25 din haka abin yake. So ina fatan an fahimta. So idan nan sai kai tsaye zan taba wannan 0.3 din, ban da kuɗi a cikin wannan, ina muku misali ne. za mu zo mu tira da za mu siya kuma da ni da ku. Gashi nan buy Mr. B X super official CEO, gashi nan da sauran so kaza. So gashi nan kun ga ce mu insufficient balance for buying amount of plus gas. So kun gani. So yanzu mun seta buy settings, kun ga yadda buy settings take ya nuna mun, ina sa contract address ya nuna mun na nau'in siya da sauran su. Sai mu ƙara komawa mu taba start, sai mu zo mu gyara, mu zo bangaren settings, sai mu ƙara zuwa sell settings. Kuma ba kuma ce buy settings wurin siya muka gyara, ya kamata kuma mu gyara sell. So bangaren sell, maybe yanzu na ga coins ya fara tashi, na ce a'a tun fa saidawa zan yi. So abu shi sell bai da wani ma wahalan settings, kawai da mu bashi a 50% ne da 100%, saboda wani bi idan ka tashi maybe ka siya coins ya baka riban, maybe ka siya shi a dala 20, ya ƙara baka riban dala 20. So